iyalina take na mai mutunci ne haka gunkulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne mai gida babba sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Crema. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Crema zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Alhaji barka da zuwa. Yawwa, muna lafiya? Lafiya ran kai da fatan an so lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. Insha Allah bara ka maka ruwa. No ba komai. Ba komai. Da Allah wajen MD muka zo ina ne ofishin nasa? Allah sarki. MD ai duba da
wata matsala da shiga na wani ibtila'i ya kwana 2 bai ma zo ofis ba. Na samu labari abin ba daɗi. Of course gaskiya ne. Allah ya kyauta. Amin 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 ranka ya daɗe. To daman dai mun zo mu duba yanayin kamfani ne saboda mu ga ɗan gyare-gyaren da ya kamata domin ba daɗewa za mu yi ba muna so mu ɗan yi gyare-gyare kuma za mu tare. Amma ko na ga kamar har yanzu ba ku gama abin da kuke bane a ciki. Alhaji ban gane me kake nufi da wannan maganar takawa. To halade baka san ni ba ko? Of course ban san waye kai ba. Ba ka da laifi. To suna na Alhaji Fadalla kuma a halin da ake ciki yanzu ni ne mamallakin wannan kamfanin da ake ciki. Mamallakin wannan kamfanin? To ta yaya? Ban gane ba. Ma'ana na sayi kamfanin nan na biya kuɗi ba a bi na ko kwabo. Duk wasu takardu da sharuɗa da ake bi na cinikayya na cika su. Ga su ina tare da su a cikin fayil. In kana son gani ga fayil sai a nuna maka. To Alhaji, ta yaya za ka kalli babban kamfani kamar wannan? Wai ka ce har ka yi cinikinsa ka biya. Ka nuna girman kamfani, babban kamfani kamar wannan. Ta yaya? Ban gane ba. To, an shi isa da ce maka idan kana tantama ga takarduna a cikin fayil sai a nuna maka. Alhaji anya ba ku haɗu da 'yan damfara ba? Sun zo sun nuna maka nan wajen? Sun kuma damfare ka kuɗaɗe masu nauyi a matsayin cewa nasu ne? Anya Alhaji, ni fa ina ganin kamar haka za ta iya kasance Alhaji. Ya kamata ka san da wa kake magana. Mu za ka kalla ka ce mun sai wannan kamfanin a hannun 'yan damfara, ka san da wa kake magana? Relax. Barista Khalid, ba sai ka daɗa hankalinka ba. Akar makalla, wannan shine lauya na. Duk bai kai haka ba. Barista, nuna masa, buɗe masa fayil ɗin ya ga takardun da hannu ka idansa. Ai kai kana da ilimi ko? Shi yasa kake zaune da kashi. Dan dakata. Dan dakata tukunna. Ba na buƙatar wannan fayil tukunna. Ku dan yi hakuri ku bani wasu ɗan some minutes. Domin wannan magana taku ni kaɗai ta sha mun kai ta fi ƙarfi na. Dole ne sai na kirawo mai girma MD. To kana da gaskiya ba wajen ka muka zo ba, gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma to ka kira MD da ba kira shi. Wannan dama haka wajen suke yan kuf haka. Barista? Assalamu alaikum. Ranka daɗe mai girma MD. Assalamu alaikum assalam. Yawwa barka. Manaja aikin? Wallahi alhamdulillah ranka daɗe. Lafiya dai ko? To lafiya lau. Amma akwai magana wacce ta riga ta sha mun kai wacce dole sai ka taso ka zo mai girma MD. Manaja, ka san matsalar da nake ciki. Har yanzu ban fara fita ko ina ba. Shi yasa na ba komai a hannunka. Ba sai na zo ba. Ranka dare. Wannan maganar gaskiya ta fi ƙarfi na ni kaɗai. Ta sha mun kai. Ya zama wajibi da sai ka zo. Dan ni kaɗai ba zan iya yanke hukunci a kai ba. Ya zama wajibi sai ka zo ranka dare. To shikenan. Ga nan zuwa. Okay sa. Sai ka zo. Allah ka lafiya. Allah ya kawo shi lafiya. Sai mun jira shi ya zo kenan? Insha Allah Alhaji. Insha Allah. Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke wannan wahalalla. Allah ya taimake ka. Baka fitowa. Na? Ranka da fita na?
Daga daɗe har na gama kunun tsamiyar da ka ce a yi maka. Ina shirin kai maka shi dani kuma yanzu ka ce fita za ka yi. To a dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a ya tun da yana goye rayuwarsa duk a ɓoye ya girma a yi alfahari da shi ba za iyalina take na mai mutunci ne haka gunkulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Allah samu dace. Amin ya Allah bala. An juma. Kaga jikin mai gida yayi kyau ko? Alhamdulillah ga shi ya fara fita. Masha Allah. Allah dan juma kaman ka shiga zuciyata. Ai abun nan duk sanda mutumin kirki wanda yake taimakawa mutane aka ce ya rasu. To irinsa ne yake sawa kaga al'umma suna ta kuka har da kwalla. Sai ka rasa magana waye dan uwansa a ciki. Kai alhamdulillah. Ai mun auna arziki da bawan Allah nan bai mutu ba. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon rai. Amin. Amin. Kuma haka ma in mutumin banza ya mutu za ga mutane suna ta murna saboda an huta da halinsa. To, Allah ka sa muna cikin mutanen kirki. Amin. Allah ya sa kuma ka canja halinka. A'a, to ai ba magana a kaina bane. Ai magana ce ta Allah ya sa muna cikin mutanen kirki, Allah Ubangiji ya sa mu gyara halin mu gaba ɗayan mu. Ai kai ma kana ciki. A halina da naka da bambanci. A hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ko ma menene da ni cewa fa ne Allah ya sa mu gyara. To amin ya Allah. Allah Ubangiji ya yafe mana laifuka. Amin ya Rabbi. Da wanda muka yi, da wanda muke kan yi, da wanda ma muke shirin yi. Da wanda muka sani da wanda mu sani ba. To Allah ya yafe mana kuma Allah ya gyara mana. Amin ya Allah. Allah shiga tsakanin gari da mugu. Kuma ka koma ka nemi yafe duk wanda ka san ka zalunta bala. Allah shiga tsakanin gari da mugu. Ya Allah. Saboda wannan farautar da kake faɗa kayi ba farauta ba ce kidnapping ne. Ni na sani. Sa ka yi sunan kawai kake. A lokacin da muka furta ba san kidnapping ba. Wa ga ma? Au ka sani kenan. Wa ga ma? An ce daga yankin ku aka fara. Ko daga na kore ka kuma toto. Ba daga Rijana kake ba? Daga na kore ka kuma toto? Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Alhaji Fadalla kai babban mutum ne, kuma ba kai kama da mutumin da bai san doka ba. Wannan fa magana kake ba wasa bace. Na sani. Kuma ne ba wasan ne ya kawo ni ba. Shi yasa na ce bari zo sanar da ku cewa lokaci yayi. Ya kamata ku tattare naku ya naku. Ku bar mini kamfani saboda na riga na saya na biya. Yanzu ya tashi daga hannunku. Kuma duk wasu takardu ina da su. Wannan kamfanin da kake magana nawa ne halak malak.
kuma duk wanda yake faɗin jihar nan ya san cewa wannan kamfanin mallaki na ne, domin ba sabon kamfani ba ne, yana da daɗaɗɗen tarihi. Haka ne, amma ina so ka gane cewa a da ne yake naka, a yanzu ya tashi daga hannunka ya zama ba naka ba. Wannan magana da kake Alhaji tana da matukar haɗari, domin zan iya kai ƙarar ka kotu kuma za a iya hukunta ka. To ai wannan ba matsala ba ce ai, idan dai za ku tanadi hujjojin da za ku kare kanku, ai wannan babu wani abu ba. Kai ma sai ka tanadi da hujjojin da za ka kare kanka wanda yake nuna da cewa ka sayi wannan kamfanin. Rai da gaske, ina da cikakkun hujjoji. Barista, da Allah ba shi takardun nan ya gani da idansa. Na gani ya ɗan maganar kamar wasan yara. Gargama ba ɗaya zance ba. Ihe duba. Alhaji, a ina ka samu wannan takardun? Ka dai gamsu waɗannan takardun su ne na kamfanin ne? Ka iya karatu ai. Ka tabbatar da yana nan ne ko? Kwarai kuwa. Tabbas wannan takardun su ne ainihin takardun wannan kamfanin namu. Madalla. To amma ya aka yi suka zo hannunka? A ina ka same su? To yanzu kai aka raba kallaban da abunka. Ai wato ita kadara komai kankantar ta mutum yakan so ya samu takarda. Bare a ce kamfani irin wannan, ka ta fara kamfani irin wannan. Ai ka san dole a buƙaci takarda. Kana ganin ni wani irin mutum ne ni zan zuba zunzurutun kuɗi naira biliyan 3 sai kamfani babu takarda. Naira biliyan 3. Yanzu kana nufin naira biliyan 3 ka sai wannan kamfani? Ga miciji a nuna ja, ga takardu a hannunka. Amma waye siya maka da wannan kamfani? A gurin wa ka siya? Duk abin da kake bukata, barista, yana cikin takardun nan, saboda akwai takardar yarjejeniya, akwai change of ownership, dukkan abin da kake bukata ka duba a ciki mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle Kabir? Uncle Kabir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, barisa. Wadansa. Haɗa mana takardun nan, da yadda su cikin fayil, ka tashi mu tafi. Thank you, sir. Kamar da yadda na faɗa abokin aikinka, ba ma buƙatar ɓata lokaci domin muna son za mu fara aiki a kamfanin nan. Don haka ba sai mun gaya muku ba, da Allah ku tattara ya naku ku bar mana kamfani, domin a cikin satin da muke so za mu fara aiki. Barista, mu tafi. Na bar ku lafiya. Ce ko barista? Abin da nake so da ku da Allah, za mu turo securities su zo su tsaya a wajen nan, domin ba ma buƙatar mu ga kowa, kuma duk wanda aka gani a ciki to gaskiya za mu ɗau mataki tsatsaura a kansa. Da fatan za ku kiyaye.
ranka ji kai hakuri in Allah yadda duk wata hanya da ya kamata mu bi za mu bi ta don mu tabbatar da cewa wannan cinikin ya tashi. Manaja, wannan matsalar ta wuce duk inda kake tunani. Waje ka kai ni gida. Je kai ni gida fara. Barista, Yes sir. ba na son ganin ƙananan ofisoshin nan gaskiya sun yi ƙanƙanta. Good and fine sir. Ina ga daga ɓangaren hannun daman nan nake so a gina sababbin ofisoshi. Da gaskiya wa'ancan sun yi ƙanƙanta. Good observation sir. Gaskiya abin da ya dace kenan saboda kamfani babba irin wannan ai bai kamata a ce ana amfani da ƙananan ofisoshi ba sir. Bari zan kira injiniya sai ya zo ya duba. Thank you Dan sir. gaskiya cikin ƙarshen satin nan nake so a gama. Thank you sir. Haka ya dace. Kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne mai gida babba sai kana duba don rashin tarbiyya. Ka riƙe min amana, baka ci amana ta ba. Amma kana kallo aka siyar da kamfani na. Lokacin da Kabir ya sai da kamfanin nan ba ni da ikon hana shi. Ta yaya za ka ce baka da ikon hana shi? Bayan kai ne lauyan da kake kula da duk wata hada-hada wannan kamfani. Ta yaya za a sai da kamfani ba tare da sanin ka ba? Gaskiya ne. Na san lokacin da yake yunkurin sai da kamfanin har ma ya same ni. To amma gaskiya a lokacin ban ba shi haɗin kai ba. Yauwa barista. Da Allah wannan takardar ce nake so ka samu hannu wani agreement ne muka yi da wasu mutane so nake so ka zame min shaida. Ranka ya daɗe wani agreement aka yi kuma su waye mutanen da aka yi agreement ɗin nan da su? To wannan ai magana sirri ce as soon as muka kammala da su insha Allah zan sanar da kai. Ranka ya daɗe ai ba haka ya kamata a sanar da ni ba. A matsayina na lauyan wannan kamfani da ke kula da duk wani hada-hadar kamfanin nan. To Allah hakimi kenan. Kana nufin a matsayina na shugaban wannan kamfanin ban isa in sa ka aiki ka yi ba har sai na sanar da kai ka ji abin da nake so na yi? Ni fa kake wa aiki ba fa ƙarƙashin wani kake ba, ni kake wa aiki. Haka ne yallaɓai. Ko da a ce a ƙarƙashin ka nake ya kamata idan za a sa hannu a sanar da ni abin da ake ciki. Kaga ta dalilin haka zan iya ba da shawara idan na ga za a kauce wa hanya. Kai Lukman, a wannan kamfanin ni nake da ƙa'ida. Duk abin da nake so a yi shi za a yi. Ka yi haƙuri yallaɓai. Na kai shekara 8 ina aiki a wannan kamfanin. Tun zamanin asalin wanda ya mallaki wannan kamfanin wato ɗan uwanka Alhaji Baita har zuwa ɗansa Adamu duk na yi aiki da su. Kuma ba haka ƙa'idar take ba. Duk sanda wani abu ya taso irin wannan kafin a gudanar da shi sai an sanar da ni. A matsayin ka nawa? A matsayina na wanda ya san doka kuma dama akan haka aka ɗauke ni aiki. Tun lokacin da na karɓi ragamar wannan kamfanin na gaya muku cewa ina da ƙa'idoji na. Ƙa'idoji na ba yana nufin cewa zan bi na wancan Alhaji Baita ko na lusarin Adamu ɗansa ba. Yadda na dama haka za a sha. Yallaɓai, idan har ba za ka iya sanar da ni abin da ya sa kake so na sa ma hannu a wannan takardar ba,
to sai dai na baka. Allah hakimu. Na ce Allah hakimu. Kai kuma haka tsarin kai ki. Na ce haka tsarin kai ki. Kana nufin ba za ka iya samun hannu a takarda ba sai nema bayanin abin da nake so na yi ko? Haka ne ka'ida. Allah. Okay, like it. To ka je na kore ka. Ba na buƙatar ka. Ka je na kore ka, zan nemi wanda zai mun aiki in biya shi. Wanda na yi imanin cewa zai ga mutunci na zai yi abin da nake so. Abin da nace a yi zai yi. To, alhamdulillah. Allah ya sa haka tafi alkhairi. Kuma abin alkhairin da na samu a baya, Allah ya sanya masa albarka. Kai ka zo kai min da magana ta tauhidi da zaka ga get out from my office. Fita na ce. Ba za ka fita ba. Get out. Na dora muku cin abin iska kuna siyan kaya masu tsada kuna warwasawa. Ba ku san muhimmancin aikin da yake ba ku. Yanzu na ga inda za ka sai kaya. Wani kyalli ma yake. Barayin banza barayin wofi. Bayan ya kore ni da kamfanin ne, ya nemo wani lauya wanda zai mara masa baya. Ya sa kamfanin a kasuwa, ya nemo mai siya aka siyar da kamfanin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu abin da dan uwana Uncle Kabir zai min kenan. Na jawo shi a jiki. Na yi masa biyayya. Na mai da shi tamkar mahaifina. Amma ya rasa abin da zai saka min da shi sai wannan abu. Ranka jade hakuri za ka yi da abin da Uncle Kabir ya maka. Wannan rayuwa haka take ga yawancin dan adam. Butulci ba komai bane, ba su dauke shi komai ba. Wannan gaskiya ne. Dan adam sai a hankali, abin tsoro ne. Barista, yanzu yaya za a yi a dawo da kamfani na? Damar da muke da ita yar kaɗan ce yallaɓai. Domin idan har wanda ya siya kamfanin ya cike takardu, ya sa hannu, an yi yarjejeniya, to dama ɗaya ta rage mana. Wace dama kenan? Dole sai hukuma ta nemo ɗan uwanka Kabir. A karɓi kuɗin da ya siyar da kamfanin a mayarwa wanda ya siya. Daga nan sai a karɓi takardu daga hannunsa sai a dawo maka da kamfaninka. Yanzu idan har ba a ga Uncle Kabir ba, kenan kamfani na ya salwanta? Lokacin da Kabir ya sai da kamfanin, kowa yana tunanin ka yi haɗarin mota ka mutu. Kaga a lokacin yana da damar da zai yi duk abin da yake so domin ko kamfani nasa ne. Shi ne ya gaje ka, baka da ɗa kuma duka iyayenka sun rasu. Duk da haka dai, barista, a san yadda za a yi domin a samu a damar da kamfanin nan. Insha Allah za a nemo hanya, amma fa wannan babban al'amari ne, sai an dage da addu'a. Gaskiya ne. Barista, ya kamata mu bar yallaɓai idan samu huta. Gaskiya ne. Din ya dan samu nutsuwa. Tashi mutum. Tashi kenan. An kai da shi na To, ba ka lafiya da. Barista. Allah mun kullum mutan nan. Jama'a wallahi goyuna kamar an sare musu wannan cin. Ai ni kai na ji nake kamar an sare gwiwata. Inna lillahi wa inna Domin wannan abu da ya faru ya matukar gigita ni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan abu ya kai makura. Ubangiji Allah ka kawo mana mafita. Amin. Barista, mu ji Allah. Barista, mu ji. To, ya Allah. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gunkulawa kowa da na shi ba a zama daidai ba.
dan Allah dan annabi duba mutum da aikinsa amma bai san aikinsa ba. Waɗan Juma, ka rinka abu na hankali mana. Bacci aka saka? Bacci aka ɗauko ka kai? To aikin dare nake, in aikin dare hakar mu hudu ban yi bacci ba, sai da sallah asuba na kwanta. Dalacin mutane suna ta kwankwasa gida tun ɗazu, tun ina kicin. Har na fito, har na zo suna kwankwasa, kuma ba ku buɗe musu ba. Waye? Mu ne nan. A'a, to, barkan ku dai. Yawwa, barka dai. Ko kadai ne a gida? Mu kadai ne. A mai gidan yana ciki. Ok, to ka je ciki ka ce masa muna salama da shi. A'a. Ai mai gida ne, ai ba a ce fito ba. Sai dai in je in gaya masa cewa yayi baki. Idan ya bada umarni ya ce ku shigo, sai ku shiga. Idan kuma shi zai fito sai ya fito. Ka dai ce masa mun ce ya fito muna jiransa. To. To. Da 'yan sanda ba. Allah. Kuma ba kai aka biyo ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da ranka dade. Yawa barka. Yalla kai baki. Baki. Su waye? To, ban dai san su ba. Mutum uku ne dai suke ba. Suna ina yanzu? Suna bakin gate. Ka je ka ce su shigo. Ni ma na so su haka sun ce ai lalle kai suke son gani kira ku. Ni suke so a kira? Ƙwarai kuwa. To su waye wa'annan da ba za su shigo ba, ni suke son jin same su. To, ni ma dai ga su nan ba san su ba, amma ɗaya daga cikin su yana sanye da kayan 'yan sanda. 'Yan sanda? Ƙwarai kuwa. Kai, mu je dinga husu waye. To ranka daɗe a fito lafiya. Bismillah, mai gida ce ku shigo. Ok, to. Ku ne yake nema na? Mu ne. Mu ma'aikatan banki ne. Ni manajan banki ne. Wannan kuma dan uwana shine loan manager na banki. So, lafiya dai ko? Mun zo ne mu sanar da kai cewa kotu ta sai da gidan sakamakon loan da kuka karba ba ku iya biya ba. Kuma a ƙa'ida ba abin da za ku fitar da shi daga gidan. Amma wane ne ya karɓi bashin banki ya ba da gidana? Wani ne ya ba da takardun gidan kuma komai yana nan a rubuce. Saboda haka za ka iya zuwa ka yi bincike bayan kun fita daga wannan gida. Kuma kar ka manta minti 10 kacal kuke da shi da ya rage muku a cikin wannan gida. Kuma idan aka baka umarni kar ka fita da kowace kadara daga cikin wannan gida. Shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na shi ba a zama daidai ba.
kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina